yawwa okay nan dum mabita ai to Allah dawo ya to ciyaman ya akai ni ga shanun nan shanun ga na shanu Alhaji Labba ne. Na'am to wannan sa an saya 250 an hana. Wannan dan jariri wannan ba subhanallah 100 nawa 250 250 da biyar okay da biyar 250 to ita uwar fa uwar an saya 420 an hana 450 an hana. Inna lillahi wa inna ilaihi to wannan giwayen fa wannan shanu su an sayi su miliyan 1 an hana miliyan 2 kenan miliyan 2 subhanallah ina ma gargimu yana kusa to sannan ga wasu shanu can matan shanu an saya daya 750 an hana wacce cagiriya sannan ga kyatta an saya 550 an hana to kana ji ko to abin da nake so da kai yanzu to har da akuya ma ni gani yau cikin kara ba taba gani akuya cikin kara ba gaskiya akuyar ni ma san tai dun man tambaya ba an taya ko ba taya ba gaskiya ban sani ba to naga kuma wani yana rungume da kaza to kazar naji ana saya 5,300 zakaran nan subhanallah ina ma awaki mu suna kusa in samu ko biya in koro Allah ga Allah gana adami ga lami yarwa dirami sannan ga wannan shana ya garewa mala dukkan kasa ce ake su ba batange ga sunan rabe ga abin nan duka kara jama'a kun ga da ta zama fili ne kawai har da awaki ana kawowa da zakaru to wai ina mai zakar na yi mai tambayoyi don ni dan jarida ne ina so in tura su zuwa gaskiya to banga budarin wallahi wannan dan magaji ne jikan magaji an magaji je kan magaji bello an magaji je kan magaji Fisgoran wallahi tallahi bangul tire de wondi Allah gi ma garga Allah na da mi galla to wannan kwayan gwari ko suna zuwa ko ba su zuwa duban sa ne ba to ai ka san ai okay zan je kasuwan nan gwari na ma in tambaya je abin farashi ya tashi ko ya akai ne to shine ban sani ba kaga kara mutane kawai nike gani a kara duka mutane ne kawai ba saniya to akuyan nan kilan ba ta yawata ba amma za mu ji tayinta iko Allah jama'a ku ga kara ba kowa a ciki saniya ya karama in kaji kudin ta sai kai mamaki zakara ma an taya 5,000 a hana ba sai inda za a saida ba sai da hali yayi